takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Barkan ku dai, sunana mai mutaga. A yau ina so zan yi magana ne ma yanayin da rayuwar mu yake da wahala. Zaka kana yin abu so ɗaya so biyu kana yi kullun ka kana faɗi. Wata ran zaka yi abu ma kullun ka yi daidai. Kaga kayi shi ya kyau kowa yana gani yana ban sha'awa amma kuma daga haka ka faɗi. Haka rayuwa yake. Wata ran zaka sha wahala, zaka nace, zaka yi duk abin da zaka kuma duk haka sai ka faɗi. Amma idan ka gane cewa shi faduwa kamar yadda Denzel Washington yake magana, yace idan zaka faɗi ka faɗi gaba ne kar ka faɗi baya. Lokacin da ka faɗi sai ka bari to ka faɗi baya kenan ba za ka ci gaba. Amma idan ka faɗi sai ka ci gaba to wannan yana nufin ka faɗi gaba za ka ci gaba. Shi rayuwar duniya yana cike da faduwa, haka kuma faduwa yana cike da nasara. Idan mutum ya fahimci menene faduwa zai fahimci da cewa nasarar shi ne tare da faduwa. Idan kana abinka kana yawan faduwa ba alamun kenan za ka yi nasara. Ni idan ina yin abu na gaba na yawan faduwa to ina tunanin abin ba zai kai ni ga nasara ba, amma ni abu naga ina faduwa in nace in faɗi to wannan shine zai kai nasara. Saboda haka idan kana yin abu a rayuwarka kana yin faduwa to sai ka gane ka tuna da cewa mutane masu nasara ba sa barin abin su fara, hakan mutanen da ba su nasara su ne suke barin abin su fara. Saboda haka kana so kai nasara kada ka bari, kada faduwa ne saka bari. Lokacin da Thomas Edison yake so ya ga yayi globe da zai haskaka duniya, yana yi ya faɗi yana yi safari yayi sama da 1000, amma mutumin nan bai bari ba saboda ya san faduwar nan shi zai kai shi nasara. Da ya nace yanzu gashi ana tunawa mutum da ya haskaka duniya ba garin da aka yi wa amfani da shi. Saboda haka kai ma idan ka nace wata haka da ka yi nasara, ka tashi ka tsaya, kada faduwa ya faɗar da kai, kai ka ci gaba, ka tabbatar kai kai nasara a kan rayuwa. Haka yake, za ka tayi za ka nace ka yi duk wani abin da za ka yi, duk ilimin ka sa cikin ka faɗi. Haka yake, amma kuma idan ka bari wannan barin da kai shi ne faɗuwa, amma an kace zai kai nasara. Saboda haka kada ka dakatar da abin da kake kana akwai ci gaba, kar faɗuwan da za ka so a sai kan da ka samu.